Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin babbar kotun tarayya da ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke rijistar jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun siyasa guda hudu. Kotun ta ce babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron ƙarar tun da farko, saboda haka hukuncin da ta yanke ba shi da inganci. Kwamitin mai alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abba Muhammad ya kuma bayyana cewa babbar kotun tarayya ta yi kuskure ta ci gaba da shari'ar duk da umarnin kotun ɗaukaka ƙara na dakatar da ita. Haka kuma kotun ta ce wanda ya shigar da ƙarar bai da hurumin yin hakan. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Latif Fabi Misan ya jagoranci tawagar masu gabatar da ƙara a shari'ar da ake yi da Omowole Shewore kan zargin ɓata suna, cin zarafin yanar gizo da kuma tunzura jama'a. Ana tuhumar Shewore ne da wallafa sakonni a shafukansa na X da Facebook, inda ya kira shugaba Bola Ahmed Tinubu da mai laifi, lamarin da hukumar DSS ta ce ya saba wa doka. Gwamnatin jihar Kano ta kulla yarjejeniyar aiki da kamfanin Satis Nigeria Limited domin inganta tsarin tattara da sarrafa shara tare da bunƙasa ayyukan tsaftar muhalli a faɗin jihar. Kwamishinan albarkatun ruwa, muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahiru Hashim ya ce haɗin gwiwar zai samar da sabbin dabarun sarrafa shara, inganta cibiyoyin tace ruwan datti da kuma taimakawa wajen samar da babban tsarin magudanar ruwa a jihar. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun yi gargaɗin cewa matsalar wutar lantarki na iya taɓarɓarewa sakamakon yawaitar bashin da ake bin su da kuma dakatar da iskar gas da masu samar da ita ke ga tashoshin da ba su biya kuɗin su ba. Shugaban ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki na ƙasa Joy Ogaji ta ce wasu tashoshin samar da wutar sun fara dakatar da aiki saboda rashin iskar gas. Ta bayyana cewa tashar samar da wuta ta Akwa Ibom bata samar da wuta ba tun a shekara ta 2025, yayin da wasu kamfanoni ma suka kasa biyan albashin ma'aikatan suna watanni saboda matsalar kuɗi. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce ta riga ta fitar da kimanin naira biliyan 501 domin biyan wani bangare na tsaffin basussukan kamfanonin, kuma ta shirya sake tara naira biliyan 729 ta hanyar sabon tsarin lamuni domin ƙara farfaɗo da harkar wutar lantarki a ƙasar. Gwamnatin Nijar ta dakatar da kamfanonin dillancin siminti 36 na tsawon kwanaki 15 bayan zargin su da ɓoye siminti domin haddasa karancin sa a kasuwanni tare da ƙara farashin sa. A kuma gwamnati ta hana dillalan saye da sayar da siminti tare da dakatar da zirga-zirgar manyan motoci a faɗin ƙasar. Ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta ce dillalan sun karya dokokin kasuwanci duk da shirin gwamnati na sayar da siminti a farashi mai rahusa domin sauƙaƙa wa jama'a samun kayan gini. Ta kuma yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci a gaban kotu.